kai kangaran kake kafin gwani za mu je zuwa. Mai alkhairi lakabinsa kai inuwa, ban al'umma da baya mantuwa, haƙuri jigon rayuwa da 'yan uwa, zaman ka kalau za kai babu damuwa. Sarautu makana da su guda nawa, ku gane shirin baba na ta hauhawa. Baba ya sassaka al'ummarsa inuwa, mahassada kanku nake yawan batutuwa, ku daina kulli kan shi baba na mu giwa. Muna nan tsaye kun ilahu ganuwa, me yawan kyautar nan da bai musallatuwa, ta ba da shi ma nufin kasantuwa, kuma ga yaƙi ka zamo idan ruwa. Allah ne ya tsare ka gun su kan yinuwa, sannan ya kare ka mugun nufin su bai ya zuwa. Ashe baba baya ramuwa, ko da cuta ka nufe shi baya damuwa, shi yasa Allah sai ya bashi baiwa.